marhaba da zuwa malam dan fodiyo jinjina a gare ka ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya baka. Marhaba da zuwa malam dan fodiyo jinjina a gare ka ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya baka. Ni da sunan tabaraka Allah kaliki. Allah amin. Zan yi wake akan wani bawa haziki. Allah amin. Rabbana ka daɗa mana dambun sauraron gidan rediyon BRC zangon FM da ke garin jama'are. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannun ku da kasancewa tare da mu a wani shiri na sako daga cibiyar dan fodiyo, shirin da yake tattaunawa da shugaban cibiyar wato Dr. Abdullahi Idris dan fodiyo, cibiyar da take bada magunguna ta fannin addinin Islama, kama daga cututtukan da suka shafi gangar jiki, al'amuran rayuwa na ɗan adam, da ma ba da shawarwari da kuma taimakawa mabukata. Cibiyar da take faɗakarwa da dai sauran al'amura, kuma cibiya ce da take da headquarter ta a birnin Kano da kuma rassa a jihohin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Cibiya ce kuma da take ba da magunguna har ma da wasu ƙasashen Afirka da sauran ƙasashe da suka shafi ɓangaren kasashen larabawa, domin kuwa malam kan ba da magani har a kasar Saudiya. Cikin yardar Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, yau muna tare da shugaban cibiyar dan fodiyo wato Dr. Abdullahi Idris dan fodiyo, kuma sarkin malamai, shugaba na matasa, kamar yadda masu ba da sarautu suke ba shi ganin irin hazaƙa da ƙwazo da yake wajen tallafawa al'umma. Malam muna baka barka da shigowa. Barka ka dai Malam Kabiru. Kasancewar shirin wannan cibiya ya ɗan tafi hutu a gidan rediyon BRC FM jama'are saboda zirga-zirga da abubuwa da suka yi wa shi malam yawa, to amma kasancewar a hakan malam ya samu lokaci ya ziyarci gidan rediyon BRC zangon FM da ke garin jama'are. Na so yanzu haka masu sauraro suna nan suna tare da kai, kasancewar duk tsawon watannin nan kusan koyi suna kiran waya ko su yi tattaki su zo su tambayi bayani game da malam, mukan kuma tura su cibiyar da ke garin Azare domin karban shawarwari da kuma magunguna a wajen jami'anka. Muna maka barka da zuwa. Barka ka dai Malam Kabiru. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala al-mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya ba mu koshin lafiya. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya yi mu musulmi masu kauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kazalika muna yin godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sanya mu a wannan bangare na taimakon bayin Allah. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, manzon Allah alaihi salatu wasallam yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda yake amfana da mutane. Mun gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya sanya mu a wannan bangare na yin hidima da ba da agaji da ba da taimako ga al'umma, musulmin su har ma da wadanda ba musulmi ba. Bayan Allah, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi cewa an ɗan ji ne shiru-shiru a wannan gidan rediyo mai albarka na nan garin jama'are na ɗan lokaci, saboda yanayin tafiye-tafiye da nake yi a kodayaushe. Yau ina can, gobe ina can, jibi kuma ina can, gata ina can. Yanzu haka ma ban da dawowa da ƙasa mai tsarki ba, bai wuce makonni 2 ba da dawowa ta kenan, kamar yadda ainihin aka riga aka faɗa tun da farko. Kuma gashi saboda sha'awata da wannan bangare, daga dawon nawa har ma na kawo ziyara a wancan mako, na kuma sake kawo ziyara a wannan mako, wanda insha Allah ta'ala duka masu bukatar gani na a wannan bangare za su iya ganawa da ni a nan garin Azare tun daga yau din nan har zuwa ranar Juma'a.
wato ma'ana yau laraba za ka iya ganawa da ni a garin azare, gobe ma alhamis za ku iya ganawa da ni a garin azare, haka ma ranar juma'a za ku iya ganawa da ni kai tsaye a nan garin azare. Ofishinmu da ke nan kan titin maiduguri wanda yake daura da tashar bulkacuwa kuma daura da makarantar demonstration gaba kaɗan da gidan mai na kima, wato sababbin shagunan nan na CFA. Za ku iya gana da ni kai tsaye, kuma ko da bayan na tafi ne wannan ofishin yana nan a buɗe tare da jami'anmu da dindindin wanda su a kullum suna nan ba dare ba rana, suna ganawa da al'umma, suna ba da magani, suna ba da agaji, suna ba da taimako akan rashin lafiya iri daban-daban. Bayan Allah karamanta wannan cibiya ta Danfodiyo Islamic Health Center, ɓangarorin da muke ba da agaji suna da yawa, musamman dai ɓangaren da ke da alaƙa da shafan aljanu, ko sihiri ya kama ka, ko sammu, ko kulumboto aka yi maka, ko abinda bahaushe ke cewa kulumboto, ko kuma hasada, wanda a halin yanzu ya zama abin yayi, yanzu abin ya yawaita, jefe-jefe sun yawaita, hasada ta yi yawa, kulumboto ya yi yawa, sihiri ya yi yawa, saboda ganin kyashi, saboda karancin imani, saboda karancin dogaro da Allah subhanahu wata'ala. Me yasa wane Allah ta'ala ya ni'imta shi, me yasa wane yake da abun hawa, me yasa wane ya mallaki gurin zama, me yasa wane ya samu aikin yi, me yasa wane yake samun ciniki a kasuwa, me yasa wane yake saka sabuwar riga, me yasa wane ya auri wance, me yasa wance ta auri wane, me yasa wance ta samu haihuwa, me yasa wane ya samu haihuwa. Wannan hasade da wannan ganin kyashi da wannan wato ainihin rashin dogaro da tawakkali, Allah ya sa an bazama, ana ta jefe-jefen juna, aje gurin bokaye, aje gurin matsafa, aje gurin malam mai allon karfe, aje wurin malam gobe da nisa, aje wajen malam mai mutsayi, aje gurin malam mai aljanu, aje gurin malam mai rauhanai, ai aikata ayyuka na kafirci, al'azaimu shirkiya, al'azaimu kufriya, ayyuka na kafirci. Saboda duk mutumin da ya je gurin boka ko ya je gurin matsafi ko waje wajen malami allon karfe, ya rabu da imaninsa, ya rabu da Allah da manzon shi, ya rabu da addinin musulunci, kuma sai ya aikata fasikanci. Musamman yan uwa mata an fi samun su a wannan gurare, wai kada mijinsu ya ƙara aure, wai kada mijinsu ya auro kishiya, wai kada kishiyarsu ta samu haihuwa, wai ƴaƴan kishiya su lalace, wai ƴaƴan kishiya su zama su zama ba mutane ba. So daga sai ga mace ta je gurin boka, ta je gurin matsafi, ta ba da kanta, ta ba da mutuncinta, ta ba da dukiyarta, ta sai da wannan, ta sai da wancan, wai a tafau mijinta ba zai ƙara aure ba, wai a tafau ƴaƴan kishiyarta ba su zama na kirki ba. Wannan abin ya riga ya yawaita cikin al'umma. Mu kuma anan cibiyar Danfodiyo Islamic Health Center, babban aikinmu shine mu warware wannan sihiri idan an riga an yi shi, mu warware wannan tsafi idan an riga an yi shi, mu warware wannan kulumboto idan ya riga ya kama ka. Saboda haka bayan Allah, babban ofishinmu kamar yadda kowa ya shaji a cikin garin Kano yake, a nan unguwar Dorayi karshen waya, Dorayi karama, muna nan kusa da masallacin Juma'a, a nan cikin garin Dutse babban birnin jihar Jigawa. Akwai wannan cibiya ta Danfodiyo Islamic Health Center, muna nan kan titin Kiyawa, daura da babban asibitin kwanciya na garin Dutse. In ka je garin Gumel, akwai wannan cibiya ta Danfodiyo Islamic Health Center, muna nan kwanan sultan karkar jikin sabo tasha. In ka je garin Azare, muna nan kan titin Maiduguri, daura da tashar bulkacuwa, kuma daura da makarantar demonstration. Amma ofishinmu da ke garin Bauchi mun riga mun rufe shi, yanzu ba ma cikin garin Bauchi, Malam Kabiru. Mun rufe ofishinmu da ke garin Bauchi, mun rufe shi. Saboda haka mutanen Bauchi da kewaye duka masu bukatan taimako da agaji daga cibiyar Danfodiyo sai dai ku same mu a nan garin Azare, inda nan na riga na faɗa, a nan kan titin Maiduguri, daura da tashar bulkacuwa, kuma daura da makarantar demonstration, sababbin shaguna na CFA wanda yake gaba kaɗan da gidan mai na kima. Kuma ni kaina gashi na riga na shigo, na kawo ziyara na musamman, na san kun sha faɗa a rediyo cewa zan shigo, to gashi Allah ta'ala riga ya kawo ni, kuma zan ci gaba da ganawa da masu bukatar gani na tun daga yau din nan har zuwa Alhamis da kuma Juma'a. Ina nan insha Allah ta'ala,
kuma ko da bayan na tafi ne akwai jami'an mu suna nan na dindindin suna ba da gudunmawa da agaji. Bayan Allah karamanta cewa shi rashin lafiya jarraba ce daga Allah subhanahu wata'ala. Rashin lafiya wata ainihin wata kaddara ce daga Allah subhanahu wata'ala, kuma ana bukatar hakuri. Shi yasa wato Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa bashir sabirina, kayi albishir wa masu hakuri. Su waye masu hakurin? allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sune waɗanda idan musiba ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, su mai da al'amura zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda ana buƙatar idan Allah ta'ala jarbe ka kai hakuri. Shi sa wani malami Sheikh Ibrahim Iyas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa idza bulita bi ishtidadin wa shurur fasbir sayati kan firajun wa furur wa kullu laylin ba'dahu naharun wa kullu ufrin ba'dahu yusran bal kullu ufrin ba'dahu yusran kama ata an Ahmad al-Adnan. Wannan bawan Allah mujaddadi na addinin musulunci yake cewa idza bulita bi ishtidadin wa shurur, idan Allah ta'ala ya jarabe ka da tsanani wa shurur da rashin lafiya, fasbir kai hakuri ka jure, sayati kan firajun wasuru, Allah ta'ala zai yayi maka wannan bakin ciki da damuwa kuma farin ciki ya zo maka. Yake cewa wa kullu laylin ba'dahu naharun, kowane dare ai rana ce ke bai da shi, don haka wa kullu ufrin ba'dahu yusran, kowane kunci da tsanani sauki ne ke bai da shi. Shebran ya ci gaba cewa bal kullu usrin ba'dahu yusran, kai kuma tsaya ku ji bayan Allah, kowane kunci sauki ne ke baye da shi, kama ata anna Ahmad al-Adnan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Saboda haka bayan Allah duk sanda Allah ya jarabe ka da wata cuta ko rashin lafiya ko wani kunci ko tsanani ko wata damuwa, fasibir kawai kai hakuri, Allah ta'ala zai gusa maka da wannan kuma zai baka lada. Kazalika idan muka koma wajen koyarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa da mu likulli da'in dawa, kowace cuta tana da magani. Hasali ma abinda ma'aikin Allah yake faɗa alaihi salatu wasalam shine tadawu ya ibadallah, ku nemi magani ya ku bayin Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa amdallahu shifa, domin Allah ta'ala bai taba saukar da rashin lafiya ko cuta ba face ya saukar mishi da magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila, wanda ya san maganin ya san shi, wanda ku bai san shi ba to bai san shi ba. To kun ga bayin Allah, ashe mu a gurin mu koyarwa ta addinin mu da kuma imanin mu da Allah subhanahu wataala shine cewa li kulli da'in dawa, kowace irin cuta tana da magani. Lakin alimahu man alima wa jahilahu man jahila, wanda ya san maganin ya san shi, wanda ku bai san shi ba to bai san shi ba. Don haka mu a gurinmu a imaninmu mu musulmi babu wata cuta da za a ce wai ba a warkewa, babu rashin lafiyar da za a ce ba shi da magani. Wannan ba gaskiya ba ne. Mu imaninmu ya tafi akan koyarwa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa li kulli da'in dawa, kowace cuta akwai maganinta. Lakin alimahu man alima wa jahilahu man jahila, wanda ya san maganin ya san shi, wanda ku bai san shi ba to bai san shi ba. Kazalika akwai wani malami hujjatul islam al-imam al-Ghazali hujjatul islam, wanda shi ma masani ne na harkar kiwon lafiya, masani ne na itatuwa, masani ne na ganyaye. Shi kuma yake cewa wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun, duk wata ciyawa da ka ganta a doron ƙasa, duk wani haki ko kuma itaciya ko saiwa da ka ganta a doron ƙasa, fi hasrun min asrarillahi sabitatun, akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya aje a cikin wannan itatuwa, a cikin wannan ganyaye, a cikin wannan hakukuwa, a cikin waɗannan saiwoyi. Duk inda kaga itace ko saiwa akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya aje a ciki. Inji Imam al-Ghazali hujjatul islam. Wannan bawan Allah Imam al-Ghazali a cikin rubuce-rubucensa na karanci amfanin kainuwa. Kainuwan nan da ke cikin ruwa
wacce ake ce mata kainuwa da shan Allah. Laraba suna ce mata ad-duhulab kainuwa. A cikin rubuce-rubucen Imam Ghazali na ga amfaninta, yadda za a sarrafa ta, a shanya ta bushe, a niƙe ta zama gari, a dinga shan wannan garin a cikin madara, ko a sha wannan garin a cikin shayi, ko a sha wannan garin a cikin nono, don a magance cutar sanyi, don a magance cutar gonorrhea, don a magance al'amradul qasiya, ciwuruka masu wuyan warkewa, ciwuruka masu wuyan sha'ani, ya yadda za a sarrafa kainuwa wajen magance su. A cikin rubuce-rubucen wannan bawan Allah Imam Ghazali a nan naga wannan. Har ma ni ma nake ilmantar da mutane, har ma ni ma nake isa da sako zuwa ga al'umma, tunda shi ilimi ba a boye shi. Idza katamtal uluma, ko kuma in katamtal uluma unsita hatta la tura gaira jahilin wa balidi. Idan ka boye ilimi sai Allah ta'ala ya mantar da kai ilimin, hatta la tura gaira jahilin wa balidi, har sai an waye gari ana ganin ka matsayin jahili. Shi ilimi ba a boye shi. Kazalika ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam ya ce da mu, man katama ilman ulijima bil jami min nar yawmil qiyamati. Duk wanda ya boye ilimi za a yi masa lalas na wuta da wannan ilimin zai zama makamashi da za a yi masa azaba yawmil qiyamati. Shi yasa ba a boye ilimi, shi yasa idan mun karanto mu sai mu amayar mu isa da sako. Hal ila yau wannan bawan Allah Imam Ghazali a cikin rubuce-rubucensa na karanci menene amfanin bado dinnan wanda ke cikin ruwa, ya za a sarrafa saiwar bado wajen maganin ƙaiƙayin gaba na mata, ya za a sarrafa saiwar bado wajen magance zubar ruwa daga cikin al'auran mace, ya za a sarrafa saiwar bado wajen magance kuraje wanda ke cikin al'aura na namiji ko al'aura na mace, yaya za a yi da saiwar bado wajen magance al'amradul muta'allika bil bardi, kowace irin cuta da ke da alaka da sanyi, yadda za a sarrafa bado, saiwar bado, a shanya shi ya bushe, a nike shi zama gari, a dinga shan wannan garin a cikin ruwan shayi ko a cikin madara, ko kuma a dinga hambuda a baki a bishi da ruwa wajen magance duk wata cuta da ke da alaka da ciwon sanyi na mara ne, sanyi na kashi ne, sanyi na gadon baya ne, sanyi na kirji ne, ko kuma sanyi ne wanda ya mamaye gangar jiki baki daya. Ya za a sarrafa bado wajen magance wannan, duk a cikin rubuce-rubucen al-Imam Ghazali naga wannan bayin Allah, kuma nake isa da sako zuwa ga al'umma, kuma al'umma suke amfana, suke aiwatarwa, kuma suke aiko mun da godiya, har ma suke yi mun addu'a na fatan alkhairi, da kuma addu'a na fatan shiga aljanna, da addu'a na fatan Allah ta'ala ya ji kan iyayen shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Center. To bayan Allah, wannan bawan Allah wato ainihin ya taka rawa sosai wajen harkar kiwon lafiya. Kazalika akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi kuma abin da yake faɗa akan wannan fanni na ɗibu sha'abi yake cewa wa annal amala bi hadha al-ilma fardun wajibun ala kulli man ta'allamahu. Yin aiki da wannan ilimi na ɗibu sha'abi, ilimin nan na harkar kiwon lafiya na likitanci na musulunci, yake cewa fardun wajibun ala kulli man ta'allamahu. Yace wajibi ne kun farilla ne ga dukkanin wanda ke da ilimin, ba wai jahili ba. In ji Ibn Taymiyyah yake cewa iz annahu bi musabati igasatil malhuf wa nusratil mazlum, domin shi wannan ilimi na likitanci na musulunci, wannan ilimi na ɗibu sha'abi, harkar likitanci ta hanyar itatuwa da ganyaye, yace wato ainihin bi musabati igasatil malhuf, tamkacce to ne da kuma agaji ga wanda bala'i ya farmishi, ga wanda bala'i ya hau kansa, wa nusratul mazlum, da kuma ceto da agaji ga wanda aka zalunce shi. Misali, an zalunce ka, an maka sihiri, an zalunce ka, an maka sammu, an zalunce ka, an maka kulumboto, an zalunce ka, an maka jifa, kuma jifan nan ya kama ka, waye zai warware wannan jifan, waye zai gusar da wannan kulumboton, waye zai bata wannan sihiri? Sai wanda ke da wannan ilimi, sai wanda ke da irin wannan ilimi na wannan fanni. Sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa fa huwa idan min akbaru jihadi fi sabilillah, yake cewa wannan aikin shine mafi girman jihadi akan tafarkin Allah subhanahu wataala. Kaga ashe mu da muke wannan aikin, ashe jihadi muke yi, kuma jihadin ma mafi girma. Mun sani akwai jihade, akwai jihadi na wa'azi a ƙauyuka, akwai jihadi na yin wa'azi a garuruwa,
akwai jihadi na yin huduba a masallatan juma'a, akwai jihadi na yin tafsiri a cikin azumi ko tafsiri a koma yaushe ne, akwai jihadi na ilmantar da mutane a zaure, akwai jihadi na ilmantar da mutane a makarantun allo, akwai jihadi na ilmantar da mutane a makarantun zamani, duk jihadi ne. Lakin al-jihadul akbar, jihadi mafi girma, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shine wannan aikin da muke yi, shine akbaru jihadi fi sabilillah, mafi girman jihadi akan tafarkin Allah. Ashe mu mujahidai ne. To ayyaka fi ka misalan, ya ishe ka misali. Gani yanzu na taho daga garin Kano, na daka sammako, kukan kuma Malam Kabiru na riga ku shigowa gidan rediyon nan. Ka ga jihadi na zoyi. Gani yanzu nan ina jefa kalmomi a gidan rediyon nan, al'umma suna sauraro, wasu ma rubutawa suke yi. Jihadi muke yi. Gashi muna ba da mafita akan cuta iri kaza, rashin lafiya iri kaza, ya za a warke. Wani in ya ɗauka shi kenan ya rabu da cutar. Jihadi muke yi. Ga mun zan shiga garin Azare, zan je in ci gaba da ganawa da mutane, duk wanda ya zo da kuɗin aljihunka ba kuɗin aljihunka sai mu taimake ka mu agaza maka gwargwadon abin da mu iya. Jihadi muke yi. Ibada ba ta yiwuwa sai da lafiya. Sallah ita kanta ba ta yiwu ba sai akwai lafiya. Ba abin da zai yi in babu lafiya. Don haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wannan aikin min akbar jihadi fi sabilillah, shine mafi girman jihadi akan tafarkin Allah. To wannan ma shi yasa nake so ne ya kira ga dukkanin masu yin irin wannan aikin da muke yi, dukkanin masu yin ruqya, domin aljani ya taba wane, ko aljani ya shafi wane, ko aljani ya aure mace, ko aljani ya hana wane samun aure, ko sihiri ya kama wane, ko sammu ya kama wance. Masu yin ruqya a ƙauyuka, masu yin ruqya a birane, masu yin ruqya a gari daban-daban, nake jan hankalinmu baki ɗaya hanni kaina cewa mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu yi aiki da wannan kalma ta Ibn Taymiyyah da cewa jihadi muke yi, kuma jihadin mafi girma. A daina ba da magani na ƙarya, a daina ba da maganin da ba shi da tasiri, maganin da ba shi da ma'ana, maganin da ba shi da amfani a gangan jikin ɗan adam. Lalle ne aje a yi karatu, lalle aje a yi ilimi, lalle a san al'ashab al-muta'assira fil jinni wa shayatin, ka karanci itatuwa da ganyaye waɗanda suke da tasiri wajen wahalar da aljani, wajen fitar da aljani, wajen warware sihiri, wajen warware sammu, wajen warware kulumboto. Lalle kai karatu a matsayinka na wanda yake yin ruqya, a matsayinka na wanda yake bada magani. Amma yanzu rashin karatu da jahilci da kuma neman kuɗi ya sa waɗansu sun shigo cikin harkar nan gadan-gadan, suna ta yawo a cikin ƙauyuka, suna ta yawo a cikin birane. Idan mara lafiya ya zo musu sai a ɗauko wata guba a shaƙa masa a hanci, ko a ɗauko wata guba a fesa masa a fuska. Wannan guba na sha faɗa cewa zalunci ne, wannan shaƙe a hanci zalunci ne, wannan fesa abu a fuska duka zalunci ne, ba shi da alaƙa da magani. Domin Malam Kabiru, wannan abin da ake fesawa, wasu masu rukuya suke fesawa a fuskar mutane, guba ce. Tina, kasan tina wacce ake wanke fenti? Tina da ake goge fenti da ita ce. Ai kaga tina ba ta da alaƙa da magani. Sannan kuma sai su ƙara mata ƙarfi, su saka mata takin zamani a cikinta, sai ta ƙara zafi, ta ƙara ta yi zafi. Sannan kuma a sa mata alcohol wanda ake yin turare da shi, sai izinin ta sami gas. Dama ita kanta tina, dama ai gas ita kanta tina idan aka yi amfani da ita wajen wanke fenti ko wani abu ɗakin fenti, yawwa, to a ka'ida ana so mutum ya sha madara. Yawa shi kansa wanda ya aikin. To ita ce suke hada ta da takin zamani da kuma alcohol wanda ake yin turare, su zuba a kwalba a dinga shaƙawa mutum a hanci. Kaga dole mutum ya fadi a yi. Wai idan mutum ya fadi sai ce wai ga aljani nan ya zo. Ba wani aljani, mutumin nan kai faduwa yayi saboda ya sha guba, saboda ya shaki guba. Ba wani aljani, kawai faduwa yayi saboda an shaka masa guba. To wannan abin da ya kawo wannan shine jahilci. Su kuma mutane saboda shi miskini, dan uwanka ba shi lafiya, duk inda kake tunanin zaka samu lafiya a can zaka je. Sai da an shiga magani ya zo gari kaza, ga magani ya zo kauye kaza, shikenan kawai sai a je a kewaye shi.
ya ta shaƙa mutane wannan shaƙe da wannan feshi na guba, mutane sai ta faduwa ya aljani ne. Ba wani aljani, kawai guba ce, kawai kayan maye ne ya shaƙa muku. To kaga anan ina yin nasiha da wa'azi gare mu baki ɗaya da muke harkar magani, lalle mu guji wannan shaƙe-shaƙe. Kai ma in ka je mara lafiyan karka yadda wani mutum ya shaƙa maka wani abu. Kai dan rakiya da ka raka mara lafiyanka, kar ka yadda a fesa maka wani a fuska, a fesa wa dan uwanka guba a fuska, ko a shaƙa masa wani abu a hanci. Kar ka yadda, malamin yadda ba, ni kawai Qur'ani nake so. A karanta min Qur'ani, in akwai aljani ya rabu da ni, a karanta min Qur'ani, in akwai sihiri ya rabu da ni, a bani maganin da ya dace. Kuma shi ma maganin ya kamata a tsaya a yi karatu, a tsaya a yi ilimi, a san ya za a haɗa magani wanda zai taimaki bil'adama, ya za a haɗa magani wanda zai kawar da cuta iri kaza da cuta iri kaza. Ba wai mutum kawai ya je kasuwa ya siyo shara, ya je kasuwa ya siyo kwashi kwarab, shi kansa bai san me ya kunsa ba, ya zo cikin ƙauye ina ba mutane. Allah ta'ala ya kare mu. To yan uwa, wannan aikin da muke yi aiki ne na jihadi, kamar yadda shi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah wato ainihin ya faɗa. To alhamdulillah, bayan Allah, ina so mu tattauna akan aljinnul ashiq, aljani wanda yake na soyayya. Irin aljanin nan da kan shiga cikin jikin mace, ko kuma aljana mace ta shiga cikin jikin namiji, ta hana wannan matar samun mijin aure, ta hana wannan namijin samun aure shi ma. Ka ga budurwa shekara 30, ka ga budurwa shekara 25, babu wani wanda yake neman aurenta, ba wani wanda ya aure ta. Ko ka ga bazawara ta shekara 5 tana zawarci, ko bazawara ta shekara 6 tana zawarci, ba wani wanda ya zo ya aura. In ma mutum ya zo, ko da an sa rana ba zai kuma dawowa ba, da zaran aizancin aure baya kuma dawowa. To irin wannan galibi yana da alaka da irin wannan aljannin da tattauna, aljinnul ashiq shine aljannin soyayya. Suka ce malamai suka ce huwa min ahdari wa ashrafi anwa'ul jinni wa as'abuha ilajan. Irin wannan aljani na soyayya shine mafi sharri, kuma shine mafi hadari, kuma shine mafi wahalan magancewa a cikin dukkanin nau'i na aljanu masu shiga cikin jikin bil'adama. Saboda me suka ce iz yatamassaku bil jasadi tamassukan ajiban, domin shi yakan rike jiki. Idan ya shiga jikin mace, to yakan rike jikin matar tamassukan ajiban, riko na ban mamaki, riko na gane kashe ni. Saboda me, saboda shi ma son ta yake yi, sai ya rike jikinta. Duk yadda za ku yi ba zai rabu da ita ba, kuma duk saurayin da ya zo gurinta sai ya kore shi. Duk saurayin da ya zo neman aurenta, in dai zance kawai za a yi, to zai kyale shi. Amma da zaran an yi magana, to ka fito ka turo iyayenka su zo wajen iyayena, ba zai kuma dawowa ba. Ko kuma shi uban ya zo ya ce, to kai Musa kana yawan zuwa zance kofar gidan nan, ka turo min iyayenka. To daga ranar ba zai kuma dawowa ba. In dai an yi zance ya turo iyayensa, ba zai kuma dawowa ba. Ko kuma ya ce to ya yarda, to ita yarinya sai ya ce tukun bata sansa. In dai an zancen aure, za a ce tukun bata sansa. Sai ga yarinya ta shekara 40 a gida, shekara 30 a gida, ba mijin aure. To irin wannan nau'i na aljini shi ke kawo irin wannan. Walahu asbabun lidukhulil badan minha. Akwai dalilan da kan sa irin wannan aljini ya shiga jikin mace. Minha, daga cikin dalilan akwai kamar haka. Na ɗaya, kashful aura fil baiti duna zikrillahi ta'ala. Na ɗaya shine kashful aurati fil baiti, yawan bayyana tsiraici a cikin gida biduni zikrillah, ba tare da an yi addu'a ba. Misali, mace ta cire dan kwalinta a cikin gida, ko mace ta sassauta ɗaurin zaninta a cikin gida, ko mace ta zauna daga ita ba riga a cikin gida, kuma ba addu'a, ba ambaton Allah. To shi ma wannan yakan sa aljanin da ke cikin gidan. Akwai aljani amirul baiti, mazaunin gida. Akwai wanda zai zo wucewa, akwai wanda kuma dama a cikin banɗaki yake, sai ya ganta a cikin wannan tsiraici, ya ganta a cikin wannan, ya ga wannan mafatin, ya ga guraren sha'awanta, shi kenan sai ya yi sha'awanta, wabitali sai ya shiga jikinta. Wala Allah ita matan aure ce ko kuma ita budurwa ce, ya shiga jikinta. Idan ya shiga jikin nata, shi kenan sai ya ci gaba da kawo mata ciwon kai, ciwon kirji, ciwon mara,
yawan damuwa, yawan bacin rai, yawan fushi da kuma yawan rashin lafiya akai-akai. Idan ita matar aure ce sai ya sa mata kullun kyamar mijin, ta ji ba ta kaunar mijin, ba ta son mijinta, ba ta maso ta ganshi, sai dai idan baya gari sai ta ji tana sha'awan ya dawo. Da zaran ya dawo sai ranta ya baci, ta samu damuwa, ta ji ba ta kaunarsa. To wannan shine asbabul awwal, shine dalili na farko daga cikin dalilan da kan sa irin wannan aljani ya shiga jikin ita mace. Na biyu akwai nawmun rajulu awwal mar'a uryanan, kwanciyar namiji ko mace ya kwanta bacci, ko namiji ko mace uryanan a cikin tsiraici. Kawai mutum ya kwanta daga shi sai dan gajeren wando ya kwanta tumbur da shi a cikin daki ko a tsakar gida tumbur, wai ai cikin gida ne, wai ai ba kowa. Kawai mutum ya kwanta tumbur, wai ai zafi ake yi. Irin wannan kwanciyar tumbur shi ma yakan sa aljanin ya ganka, ya sha'awar jikinka, ya sha'awar gangar jikin kai namiji ko sha'awar gangar jikin ke mace, shi kenan sai ya shiga cikin jikin ya zama sai kwanciyarsa. Wabitali kuma sai ya kawo irin wa'ancan matsaloli na yawan ciwon kai, ciwon jiki, ciwon baya, ciwon kirji, yawan damuwa, yawan bacin rai, yawan fushi. To kai ka jawo kanka bawan Allah. Akwai hanya na uku da irin wannan aljani kan shiga jikin bil'adama, shi na uku shine dukhulul khala lil ghusli biduni zikrillahi ta'ala, shiga ban daki domin ayi wanka ko shiga ban daki domin biyan bukata, shi ma biduni zikrillah, ba tare da an yi addu'a ba. Ga ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam ya koyar da mu addu'a in za mu shiga ban daki mu ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Allah ina neman tsarinka daga sharrin shaitanun aljanu da ke zaune a cikin bandakin nan, mazansu da matayensu. Wannan shine abin da addini mai koyi da mu. To kawai sai mutum ko babba ko yaro ko mace ko namiji su shiga bandaki biduni zikrillah, ba tare da an yi addu'a ba. Shi ma wannan yakan sa mutum ya gamu da shaitanun aljanu a cikin wannan bandakin su shiga jikinsa. A irin wannan yanayin ne sai ka ga mutum a cikin bandaki yana ta faman zancen zuci, ga ka tsugune akan tukunyar bahaya ko akan rami na fitsari ko bahaya a cikin bandaki ko kana yin wanka, amma sai ka yi ta faman zancen zuci, ka kasa gamawa da wuri, ko ka ji alamar kaman baka gama bahayan nan ba, ko ka ji kaman alamar baka gama fitsari, kuma hali ka fa gama fa, amma shedanin aljani ne ya rike ka, yake sa maka wannan wasuwasi a cikin zuciyarka, yake sa maka wannan zancen zuciya a cikin zuciyarka, saboda me? Dan ya ci gaba da kallon al'aurarka. Me yasa? Ka shigo baka yi addu'a ba, baka kore shi ba, ai da ka yi addu'a gudu ba zai yi, to baka yi addu'ar ba, shi ke sai ya ita kallon al'aurarka. A nan ne ma sai ya dinga tattabawa, ya dinga shashafawa, kai kuma ya sa maka zancen zuci, kai ta hiran kasuwa a bandaki ba, a cikin zuciyarka kai ta hiran kasuwa da hiran siyasa da hiran wane da hiran wance tsakaninka da zuciyanka a cikin bandaki kai tai, kuma ka rika jin alamar baka gama ba haya ba ko fitsari ka ji kamar mai, kuma alhali ka fa gama fa, ka gama, amma rike kai ke dan ya ci gaba da kallon al'auranka. To duka musabbabin wannan rashin yin addu'a kafin shiga cikin bandaki. A irin wannan ne sai ga mace ta fito, wasu galibin ciwuka na mata kamar kaikayin gaba, kamar zubar ruwa a gaba, kamar kumburin al'aura da daukewan karfi na ɗan namiji, galibi duk ana ake samun sa. Ka wayi gari karfin ka ya zagonye kai namiji, ka wayi gari sha'awa ka ta dauke, ka wayi gari baka iya gamsar da iyalanka, baka iya tabuka komai. To galiban anan ake daukan wannan matsala daga wannan bandaki din. Ko kuma ita mace ta wayi gari farjinta yana samun kumburi, farjinta yana samun kuraje, farjinta yana zub da ruwa, ta wayi gari sha'awanta ya dauke, kuma yana da dauke, ba ta iya gamsar da miji, ba ta sha'awar miji. Galiban duk daga irin wannan ake ɗaukowa. To saboda haka yin addu'a kafin shiga ban daki wajibi ne. Ai na sha bada misali, na taba samun wata matan nan abin da ya same ta, naƙuda ne ya kama ta a cikin ban daki. Na sha bada misali hatta a gidan rediyon nan, naƙuda ne ya same ta a cikin ban daki bayan ta shiga, shiru ba ta fito ba, shiru ba gan ta fito ba. Sai da aka je aka balla wannan bandaki,
sannan a ganta ga yaro ta haifa, yaron ko kuka baya iya yi, ita ma ga ta cikin banɗakin shame-shame ba ta iya yin kuka. Aka ɗauko ta aka tafi asibiti, da aka je asibiti aka nemi jini a jikinta ba jini, aka nemi jijiya domin a ƙara jini ba jijiya, aka nemi jijiya domin ƙarin ruwa babu, shi ma yaron ba jini a jikinsa. Ya za a yi? Ala dole likitocin nan suka ce to ku je ku gayyato likitocin musulunci. Wannan shi sa aka zo a gaicen, ni a karan kaina na je asibitin. Ina zuwa da na gama a wannan yanayi, na ɗauko kofi na ruwa, na karanta ayatul ruqya a cikin wannan kofi, na karanta ayatul ta'zib masu azabta da aljani a cikin wannan ruwa, na fesa a fuskanta, kuma aka bude bakin na zuba ruwan ta hadiya. Dan take sai ta miƙe, ya za ku yi mana azaba, ya za ku azabtar da mu, me yasa ta shiga cikin ban daki ba ta yi addu'a ba, ta zuba mana jini a cikin 'ya'yanmu. Wai wannan haihuwar da ta yi, wannan haihuwa da ta yi a cikin ban daki, wai ta zuba jini akan 'ya'yansu. Wannan shi ta suka tsotse jinin jikinta, kuma suka tsotse jinin jikin yaron, sannan suka ce kuma su suka toshe jijiyar, ba za a ga jijiyar ba, balanta a ƙara mata wani jini. Kaga da ba su gayyace mu ba, da sai dai kawai su ta wahala. Dan take dai in wannan aljani muka yi mu'amala da shi, muka tattauna shi, muka sallame shi, yace ai shi kawai shiga aka yi ba addu'a ba, kuma aka zuba jini akan 'ya'yansu. Wannan shi isa suka tsotsa jinin jikin masallan. To kaga me ya ja mata wannan musibar? Kin yin addu'a tun farko kamar shiga ban daki. Da ta yi addu'a za su kauce. Na taɓa da misali har ila yau, wata mata ta shiga ban daki ita ma ta fito a makance. Ga ido a buɗe amma ba ta gani, ta fito tana ihu, aka rike ta, ya haka ta ce idan ta ba ta gani, ganin ta ya dauke, aka nufi asibiti aka yi ta gwaje-gwaje, ido gashi a buɗe tangaram amma baya ganin komai. Su ma asibiti akan rashin ba su gane me dalili ba, akan haka aka neme kuma ga ciwon kai mai zafin gaske a cikin matan nan. Aka kama da ita makaranta mata rukiya, sai ga shiɗanin aljani wai sunansa bai dan hauta ya bayyana jikin da ya ce, malam mu abin da ya sa muka shiga, ni ne na shiga jikinta, kuma ni ne na ɗora hannuna na dama akan idanta na dama, na ɗora hannuna na hagu akan idanta na hagu. Me yasa? Ta gane mana kakanmu yana hutawa. To kuma fi'ilan ashe matan nan ta shiga ban daki ta ga wani kadangare. Ka san mata da tsoron kadangare. Kwarai. Sai ta watsa masa ruwa wai dan ya gudu. Ta samu naman ta tsuguna. Shi kenan ta watsa ruwa shi kenan sai ya gudu. Waya shi aljiri ne. In ji wannan dan autan ki fada ba. Dan me ta gane mana kakanmu yana hutawa, kuma ta masa wulakanci ta watsa masa ruwa. Shi yasa ni kuma kawai na sa hannun dama na toshe mata idanta na dama, na sa hannun hagu na toshe idanta na hagu, na kuma zama a kanta. Shi yasa take fama da ciwon kai. In ji wannan aljani. Shi kenan muka da ya sallame shi, bayan mun sallame shi sai ganin ta ya bude. Daman ba makantar gaske ba ce, aljani ne ya rufe idan ta ya bude. To kaga dai ita kanta mai ja mata shiga ban dakin nan ba addu'a. Da ta yi addu'a, bismillah allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, da ya kauce. In kai wannan addu'a duk abin da ke cikin ban daki na shedanu aljanu. To dakta, kamar wasu matan zaka ga sun yi addu'a din, to amma kuma za su shiga din sai ka ga kansu ba dan kwali. Shi ma duk ganganci ne wannan. Ai zama ba dan kwali a cikin gida ganganci ne wa mace. Ai ita mace dukkaninta al'aura ce, hatta a cikin gidanki ba za ki zauna ba dan kwali ba, sai dai in kwanciyar bacci zaki. Domin saboda me? Ai in ba mutane masu shigowa, ba mazaje, ai akwai aljanu masu wucewa saman gidanki, akwai aljanu wanda ke zaune a cikin gida. Kuma shi kan mace al'aura ne, kwatankwacin al'auran kan mace kwatankwacin al'auran farjinta duk ɗaya ne. To yanzu mana ai yanzu inda za ka gane ka auna a hankali. Yanzu idan mace ta fito tumbur a kan titi, tumbur ga farjinta a fili, don Allah za a sha'awa wannan farjin? Ba za a yi ba. Ba za a sha'awarsa ba. Amma in ta fito ta rufe farjinta, ta rufe shi, amma ta fito kanta ba dan kwali ba, za a sha'awanta? Za a sha'awanta. Ka gani? Saboda ka ai shi kan mace kusan ma ya fi farjinta ma zama al'aura, ya fi ma farjinta zama al'aura da ya kamata a sutunta shi.
domin idan mace ta fito tumbur ga farjinta a fili sha za a ga mahaukaciya kwarai da gaske ba wanda ko zai sha'awanta tabbas amma idan ta rufe al'auranta ta fito da kanta ba dan kwali ba sai maza su sha'awan abun da ta boye kwarai da gaske saboda ta bayyana kashin kanta ka gane aiki tabbas saboda hatta a cikin gida ba za a bayyana kai a cikin tsaraici ba sai dai idan za a gyaran gashi ne ko idan za a yi kitso ne ko idan za a yi wani taje kan gane to wannan kan ba laifi na abun da amma a ambaci sunan Allah misali a ce bismillahi allazi la ilaha illa huwa bismillahi allazi la ilaha illa huwa haka ma idan za a saka riga a ce bismillahi allazi la ilaha illa huwa haka ma idan za a cire a ce bismillahi allazi la ilaha illa huwa mafi karancin abin da kai ko ambaci sunan Allah kai ka nemi tsarin Allah daga sharrin shaidanu da ke cikin gidanka daga sharrin shaidanu da ke cikin bandajenka to sai a samu wannan tsarin amma wannan sakaci da ta'alimul islam wannan sakaci na harkar addini shi kansa muke fadawa cikin bala'i iri-iri cikin tarkon shaidanun aljanu Allah ta'ala ya kare mu abu na hudu daga cikin dalilan da kansa aljani ya shiga cikin bilan adama ya zama aljanin soyayya akwai jima'u rajulu ahlahu biduni zikrillahi ta'ala yin saduwa da iyali ga shi magidanci ba tare da ya ambaci sunan Allah ba bai nemi tsarin Allah ta'ala akan shirin shidanu ba shi ma wannan yakan sa ka yi musharaka ka yi haɗin gwiwa ko tarayya da shidanun aljanu wajen wannan saduwa da iyali misali addininmu ya koyar da mu cewa idan mutum zai sadu da iyalansa bayan ya gama muda'aba da mula'aba bayan ka gama wasannin da za ka yi da yake mu addininmu ya koyar da mu ya za mu sadu makin ya ce kada ɗayanku ya zakewa iyalinsa irin yadda dabbobi suke zakewa matayensu makin Allah ya ce falyakun bainahuma rasul lalle a samu dan aiki har suka ce rasul goma rasul wani dan aiki ne yace almula'aba wal muda'aba a samu wasanni da ainihin dariya da kuma ainihin da shafe-shafe tsakanin iyalai tsakanin miji da mata kafin a aiwatar da wancan aikin lalle a sami a rasul dan aiki shine almula'aba wasanni da yan shafe-shafe da yan kokawai da ainihin yan rungume-rungume domin a tada sha'awa domin su cikinan kuma sai a zo a aikata wancan to idan za a aiwatar da wancan aikin a yi addu'a a ce bismillahi allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana Allah ka shiga tsakaninmu da shaitan kuma ka shiga tsakanin shaitan da abin da zaka azurta mana haihuwa idan akwai haihuwa a cikin wannan saduwa da zamu yi ka nemi tsarin Allah in ma baka iya wannan addu'ar ba kawai ka ce bismillah ko ka ce a'udhu billahi minash shaitanir shi kenan kawai fa ne iman in dai ka ambaci Allah kawai shi kenan ko da wancan addu'a bata fito ba in dai ka ambaci Allah ka ce bismillah ko ka ce a'udhu billahi minash shi kenan fa ni'ima ka ce dai Allah ya kare ka ka ambaci Allah shi kenan fa ni'ima amma rashin ambatan Allah din to wannan shi kan sa mutane su fara cikin bala'i cikin hatsari sai ka yi musharaka da iblis wajen wannan saduwa da za ka yi sai a haifi yaro idan an sami yaron kenan a haifi shi dan daba mashayin wiwi mashayin sigari mashayin taba mashayin kayan maye dan daba wanda baya tausayin uwarsa ko ubansa baya tausayin al'umma ya zama fitina a cikin al'umma gagar kowa to duk irin wannan mu'amala ce da ba a yi ba a yin addu'a ba a ambatan Allah wajen mu'amala da iyali Allah ya kare mu na biyar akwai annamu fil makani wahdahu munfaridan yin bacci kai kadai mutum ya kwanta shi kadai tilo namiji ne ko mace a cikin daki ko suka gida kai kadai tilo wannan kwanciya kai kadai shi ma yakan sa shedanu su kama ka ziyara kuma ko a yanzu galiban in ka ga mutum ko namiji wanda yake fama da matsalar aljanu a cikin jikinsa in kaga suna yawan make shi suna yawan kaya da shi ko suna yawan kama ziyara cikin bacci to galibi shi kadai a cikin daki misali akwai wata mata ta ce ni wallahi ba ta iya yin sallah jejjen da mata bugun waya ta ce wallahi malam ba na iya yin sallah sai a yi sallar azhar a yi la'asar a yi magariba a yi isha gani a zaune ba zan iya tashi na yi ba sai kamar karfe 10 dare ko 11 dare
sannan zan iya tashi sai na hada sallolin baki daya. Kuma dama matar dama a baya ta yi fama da shidanun aljanu an kore su, to sai suka bullo mata kuma ta wannan siga. Ta ce amma malam da zan yi bakuwa ko baki su zo mun, to daga ayin kiran azhar zan iya miƙewa tare da su mai sallah, daga ayin kiran asar zan iya miƙe ne sallah inda akwai baki. Amma an ba kowa to ba zan yi sallar ba har sai karfe 11 dare in tashi sannan na hada salloli guda 5 na yi su. Saboda haka idan mutum zai zama shi kadai yake, to akwai alamar cewa shedanun aljanu na iya kama ziyara. In kuma dama ya kasance mutum labbisan birjin ne, dama akwai aljanun a jikin nasa, to ba a so mutum ya kwanciya shi kadai, ko namiji ne shi ko mace. Ya zama lallai akwai abokanan kwana a cikin daki waɗanda ko da wani abu zai bujiro masa to za su gani. To su kansu aljanun ba sa iya zuwa in dai kana da abokanan mu'amala, in kana da abokan hira, in ma sun zo ba sa iya tasiri. Saboda haka naumu rajulu fi makanin li wahdahu, yin baccin mutum ko namiji ko mace shi kadai, to yakan bude kofa na wannan shedanun aljanu su same shi su kama ziyara wa bittali.